ka jima kana neman code ɗin wifi na unguwarku ko na wani service ɗinka ko na wani abokinka wanda ya hana ka cikin portable ɗinka yana connected, to ka daure ka kalli bidiyo wannan za ka san code ɗin wifi na kowane service ne ko na kowane wifi ne wanda ka sani. Assalamu alaikum ‘yan uwa, da fatan kowa da kowa yana nan cikin ƙoshin lafiya. Mun ɗan jima ba muku ba bidiyo, da fatan harkokin aiki ne suka yi yawa, amma yau gashi mun dawo. Kamar da na gaya muku, yau za mu gwada muku yadda za ka yi ka san code ɗin wifi na wani ko kuwa naka ma kai da ka mance ko na kowane wifi da wanda ka sani. Yau zan gwada maka yadda za ka yi ka ga mode pass ɗin shi, ko yaya ne aka sa shi ko mun complication ɗin shi. Yau zan gwada maka yadda za ka yi ka gane ya ne code ɗin wifi nan yake ko mode pass ɗin. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin bidiyon mu gwada muku yadda za ka yi. Amma da Allah, kafin mu shiga bidiyon ka daure ka danna mana abone kuma ka muna like ko in ce eme na sabida yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Kuma muna godiya da kallon bidiyoyinmu da kuke yi. Ku daure ku yi partagen shi kowa ga kowa don kowa ya ƙaru da irin wannan bidiyoyika namu masu mahimmanci. Kamar yadda kuka sani ne ‘yan uwa, kowane lokaci in za mu yi, za ka zo ka buɗe connection ɗinka, ka shiga Google Play Store. Kowa san Google Play Store inda ake shiryen application. In ba haka ba, ko ka shiga cikin browser ɗinka, amma ya fi kasancewa ka shiga cikin Google Play Store. Za ka zo daga can sama sai ka rubuta scanner. Ka rubuta scanner, example gashi nan mun shigo cikin Google Play Store. Sai ka zo ga nan ba da research wannan, sai ka rubuta scanner haka, zai baka gashi nan scanner for code gashi nan. Sai ka zo nan wannan na farin gashi nan inda aka sa mai dan demilben gashi, ina bari mu nemo shi wanda aka rubuta demilben ko duka ɗaya ne ko wannan na farin dai demilben ta yan gashi nan, kuna ganin shi mai dan abun nan gashi nan na fari, shi za ka danna. Da ka danna gashi nan zai baka kai teleshirjan shi. To da yake ni na riga na yi teleshirjan shi, kawai sai ka buɗe shi haka, sai mu jira shi ya buɗe. Duka zai ta tambayar ka wa'ansu abubuwa, sai ka yi authorizance, duka ka yi authorize. Yanzu zai baka wannan ɗan gashi da suna wannan ɗan kamera wannan, to shi za ka yi aiki da shi. Daga sama nan za ku ga gashi na an rubuta galeri nan, gashi inda duhu ne za ka kunna lamp ɗin portable ɗinka. To ba wannan ba, sai mu huta mu je example gashi nan in zo in shiga cikin wifi ina haka, ina neman wani code, ina neman code ga nan wifi na gashi nan da RH da sauransu gashi nan dai. To wannan na dai SE wannan nake nema, to na yi babu wifi. In sai ya zo tana wa kai portable ɗinka techno ce, din wani techno da yin dernier generation wanda take daga version with nep dis, duka suna da wannan abun nan, suna da wannan dan wanda za ka gani da ka shiga wifi zai gwado ma wannan scanner haka, wannan dan abun. To ko ma naka bayyada, in na wani yana da, kawai sai ka amshi portable din shi ka yi kofiyan wannan abun da ka turo shi. To in ka amshi portable din shi sai ka zo ka yi screenshot. Me ake sa screenshot? Kama double ka yi ɗau hoton ekran ɗinka, sai ka zo ka daidaita shi haka. To ko ma baka daidaita shi ba yana yi ji su dai, ka yi kadiran wannan ɗan code ɗin nan haka. Yanzu wannan na yi shi, ban san ba code ɗin shi, kuma ko a portable ɗin wani ce ina so in haka na, sai ka je ka yi teleshirjan wancan application ɗin cikin portable ɗinka, sai ka amshi portable ɗin mutumin wanda shi yana da wifi yana tuka connected mai bai san ba mode pass, amma yana da irin wannan portable ɗin haka techno da sauransu dernier generation wannan dai wanda version with zuwa dis ne,
duka ana samu wannan. Yanzu wannan da yake ni da portable guda ne, yanzu na zo na yi a registration cikin galeri, sai in dawo saman application ina haka gashi nan. In so in zo nan daga nan sama sai in danna galeri na, sai in nemo foto na, sai in nemo foton da na dauka na code gashi nan kuna ganin shi. To abin da yasa in dai kai kadiran shaka zai zauna dab, amma ba kai ba kadiran sai ka daidaita shi. Kawai daga na zo na danna scanner nan haka, zai ba ni code ɗin. Kuna ganin shi gashi nan, mode pass @DSE 2020. Kawai automatic kawai in kana so sai ka zo ka danna copy ko nan copy mode pass ko nan kawai sai ka fita ka zo saman portable ɗinka kawai inda abin nan ɗin, inda gashi abin nan inda rufin yake kawai sai ka danna, kana danna kawai zai gwado ma abin nan sai ka sa. Da yake ni da ja ana nan sama kawai sai kai a filon sama inda aka mata a rubuta wifi wannan mode pass, kawai sai ya afishe kai kole sai kai connection in ka ba matsala. To ƴan uwa, wannan ita ce sabuwar hanya mafi sauki inda zaka ka gane code na wifi na wani, ko kwa abokinka yana connected shi ma an ce an sa mishi wifi ne mai bai san ba code din me, in yana da wannan code kiyar duka yanzu yawancin portable din suna da su, ba ku samu matsala akan wannan. Ɗan uwa, ƙarshen bidiyon mu ka daure ka danna mana abone, kuma ka mun like, ka danna ƙararrawa nan ta kusan abone don ka rinka samun bidiyon mu akan lokaci da zarar mun dora. Nagode, mu haɗu a bidiyo na gaba shi ma mai muhimmanci.